Now, photos, you got Tahajut for Obiane. Oh, Master Yamati, I can so perish him. La. Na mami nwe mukai lwe de tuna abor tun jere tun bo barama. Adun ama yungo manka. Yungo manka. Oi, masa ya ma ya waran tonun kan bi shi. Adun ani is na kat pa. Ngai, masa ku is nyin chama ngwana tin ne na kana. Ai, a ce ka ton po gare. Ngai, masa ba ya shafe wuce na pa. Ai, nu ku ya na kat pa, na kat pa. Ai, masa kana kan ba cha piece na maza shi ji. Ai, photos ma da wasu ana sa baba hanzo. Ngai, masa ri yara dukkan da kana ka shi na kana. Na photos rungo ta adut po obiane. Oi, masa nyamati ya kan so perish him. La. Na mami nwe mukai lwe de tuna abor tun jere tun bo barama. Adun ama yungo manka. Yungo manka. Oi, masa ya ma ya waran tonun kan bi shi. Adun ani is na kat pa. Ngai, masa ku is nyin chama ngwana tin ne na kana. Ai, a ce ka ton po gare. Ngai, masa ba ya shafe wuce na pa. Ai, nu ku ya na kat pa, na kat pa. Ai, masa kana kan ba cha piece na maza shi ji. Ai, photos ma da wasu ana sa baba hanzo. Ngai, masa ri yara dukkan da kana ka shi na kana.